Assalamu alaikum 'yan class, wannan shine darasin na yau. Yau za mu yi yadda za ku koyi haɗa sunayen mutane da na abubuwa. Yau kwanan wata 16 ga watan 8 shekara ta 2021. Ku kasance da wannan tasha tawa ta Zee-Baffa TV. Zan riƙa kawo muku abubuwa yadda za ku riƙa haɗa sunayen mutane da kuma abubuwa da kuma dabbobi da sauransu ta harshen Hausa. So wannan su ne dai muke ce ma a, i, o, u, e. A, i, o, u, e. Ba, bi, bo, bu, be. Ba, bi, bo, bu, be. Ca, ci, co, cu, ce. Ca, ci, co, cu, ce. So misali a cikin wannan ba, bi, bo, bu, be ɗin muna son mu rubuta baba. Za mu rubuta baba. Mu ce misali na farko. Muna so mu koyi yadda ake rubuta baba. So wannan ba ɗin za mu ɗauko mu kawo shi nan. Mu rubuta ba. Sannan za mu sake ƙara rubuta ba. Idan muka haɗa shi ne zai ba da baba. Baba. Haka ake rubuta baba da Hausa. Sai mu ɗauko number 2 misali na farko. Muna son mu rubuta babi. So me za mu ɗauka? Ba da bi shi za mu ɗauka mu rubuta babi. Za mu rubuta wannan ba da kuma me bi. Idan muka haɗa shi ne zai ba mu babi. Idan muna son mu rubuta babu fa. Ba da ba, bi, bo. Ina bu yake bu ko? Za mu haɗa ba da bu. Shi ne zai ba mu babu. So bari mu rubuta misali na 3. Babu. Shi zai ba mu babu. Yawwa. Shi zai ba mu babu. So idan muna son mu rubuta bebe fa. Ga be ko? Ba, bi, bo, bu, be. So za mu rubuta me? Za mu rubuta bebe. Bebe so biyu ko? Shi ne zai ba da bebe. Misali na 4. Shi ne zai ba mu be, be. Bebe. Kun ga mun samu a ba, bi, bo, bu, be mun samu baba, babi, babu, bebe. So sai mu zo ɓangaren ca, ci, co, cu, ce da shi misalan shi ba su da yawa. Shi misalan shi ba su da yawa. So za mu ba da misali na farko. Misali na farko. Muna son mu rubuta yadda ake rubuta ca-ca. Okay? So za mu ce ca, ca. So biyu za mu rubuta shi ne zai ba da ca-ca. Cuce, cuce. Za mu rubuta cu da ce shi ne zai ba mu cuce. Sai misali na 2. Cuce. Shi ne zai ba mu cuce. Cici fa. Cici. Shi ma cici so biyu za mu rubuta. Misali na 3. Ci, ci. So kun ga mun fitar da misalan ba, bi, bo, bu, be mun fitar da misalan ca, ci, co, cuce. So za mu rinka ɗauka ɗaya bayan ɗaya a kullum. Muna ba ku yadda za ku yi, yadda za ku fahimta sosai. Allah ya taimaka. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Ku kasance da Zee-Baffa TV domin ilmantuwa da kuma koyon karatu yadda ya kamata. Allah ya taimaka ya bada sa'a ku yi subscribe YouTube channel ɗina. Ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar na ɗaura sabon bidiyo.